abinda ba a sani ba game da sirrin nasarar rayuwar mawaƙi Classiq. To da farko dai Buba Barnabas shine sahihin sunansa, wanda aka fi sani da Classiq, mawaƙi mai cike da salo da ƙyale-ƙyale a waƙoƙinsa na Hausa hip hop. Classiq dai ɗan asalin garin Bauchi ne ta arewacin Najeriya, ya kuma taso ne a jihar Kano, inda ya yi karatunsa a Jami'ar Bayero da ke Kano BUK, inda ya karanci ilimin kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computer science. Daga bisani kuma ya koma garin Jos can jihar Plateau don ci gaba da harkokinsa na waƙa. Bayan ya kammala karatunsa, ya yi aiki ne tare da wata ƙungiya ko wani kamfani mai suna Finance Entertainment har na tsawon shekaru 5 a bisa yarjejeniyar kwantiragi wato contract. A cikin shekarar 2018 ne kwantiraginsa ya ƙare, wato ya gama aikin da suka yarjejeniya, inda ya ƙirƙiri ƙungiyarsa ko kamfaninsa mai taken Arewa Mafia. Sunansa na gayu ya yi daidai da irin salon shi na waƙoƙinsa da yake yi, don kuwa shi yakan yi waƙoƙinsa ne da salo daban-daban, kuma yakan burge mutane da jan hankalin al'umma. Za a iya cewa a kan mawaƙan Najeriya baki ɗaya zai wuya a samu mawaƙi mai salonsa. Buba Barnabas da aka fi sani da Classiq shine matashi na farko da ya fara waƙa da ƙananan shekaru a wancan lokacin. Tun rahotanni sun nuna ya fara waƙa tun yana ɗan shekara 16. Ya samu karɓuwa ƙwarai da gaske musamman a manyan jihohin Najeriya irin su Lagos, garin Eko. Idan ba a manta ba, a cikin watan April na shekarar 2018 ya fitar da wata sabon waƙarsa akan faifan bidiyo mai taken Gudu, inda ya saka ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan ƙasar nan kuma haifaffen garin Jos, MI Abaga. Shekarun baya kuma kafin wannan bayan shekarar 2018 a can baya kenan, ya yi bidiyon waƙa da fitacciyar jarumar Kannywood Nollywood Rahama Sadau mai taken I Love You. Hakanan ɗaya daga cikin waƙoƙinsa da suka yi suna ita ce A Duniya. Babu shakka mawaƙin an bayyana shi a mutum mai nazari da kuma mai da hankali akan dukkanin abin da ya sa a gaba, domin lokacin ma da yake karatu ya mai da hankalinsa kan karatu, ya samu ya kammala karatunsa cikin nasara da kuma ƙwazo da himma. Haka zalika duk inda ya zurfafa wani abu da ya sa a gabansa yakan samu nasara a kai. Mawaƙi dai Classiq dai ya yi suna da ya mame nahiyar arewacin Najeriya da ma Najeriya da ma wasu yankunan da ake amfani da harshen Hausa da kuma Turanci a nahiyar Afirka ta yamma da ma ko'ina, musamman a harkokin fasahar sadarwar zamani da sukan isar da saƙo ko'ina a faɗin duniya. Wannan ya sa waƙoƙinsa sun yi tasiri, sun kai shi ga faɗin duniya da kuma ƙasashen da shi kansa bai taɓa takawa ko tunanin zai taka ya je ba, amma waƙoƙinsa da saƙoninsa sun kai ga wannan. Babu shakka akwai abubuwan koyo game da shi wannan mawaƙi ta fuskar da kai ga nasara.